mukan yi nasiha ga maza a wannan kara. Lokacin da kake tsananin saɓani da matarka, ka gane tana da wasu sojoji da kullum suke ƙara ƙarfi, kai kuma rauni kake. Kullum suke ƙara yawa, kai kuma kai kaɗai ne. Kullum makamanka suke ƙarewa, suke koma hannunta. Wani mai arzikin in 'ya'yansa suka ɗaga sai kaga kasuwar ta fara sakinsa. Wasu malaman suka ce da dukiyar ta 'ya'yan ce. So da haka ka yi taka ɗanɗan gurin baza capacity na ƙarfin izza da iko a kan mata lokacin da kake da saɓani da su, lokacin da kake garjin ƙarfinka. Na daɗe ban samu mai azanci da ya tambaye da ta birge ni ba, irin wani da ya kira domin kansilan. An gama komai ya ce ga wata tambaya ta daban. Na ce menene? Ya ce ya zan kauce wulaƙantuwa a gidana in na bar aiki ko ina tsufa. Na ce wallahi da yawan maza hankalinsu baya kawo wannan. Dan uwa mai albarka, kalli kanka, ƙara wa kanka shekara 20. Abin da kake amfani da shi gurin juya gidanka zai yi amfani a sannan. Kana da shi? In ma da shi zai amfani? Ka hana kuɗin cefane ne. Shekara 20, ɗanka yanzu shekara 10, ya kai 30, yana buƙatar kuɗin cefanenka. In dai ka tafi ka nemi musu wannan, ba su zan mutane ba da za su to so za ka maza mu dinga ciza muna busa, mu dinga tanadin gobe. Mai hankali ya biyo shirin rayuwar ɗan adam. Ka jiya za ka yi tanadi guda biyu kacar da za mu faɗa. Ka yi duk abin da za ka kyautata alaƙa da alal aƙalla 'ya'yanka guda biyu in kana da 'ya'ya 5. A ciki ka zaɓi ka kyautata alaƙa da biyu. Wanne da wanne? 'Ya'yan ka zaɓi biyu alal aƙalla, ya zama gidan kai ma kana da wakilci. Amma kana nan wai duk gidan kana ganin wai kana yau babu rashin mutunci, duk gidan ana tsoron ka, wallahi sakare sunanka. Wallahi kayi bulo, ka sammin kalba ka ya akulak. Rainan karnukan da za su cinye ka kaki. Mai karamin kwali ke. Mun faɗa ibn Abbas ko Abdullahi bin Abbas ko bin Umar, ɗaya daga cikin su yake cewa arrahimu taqda'u, zumunci alaka ta jini in tafiya ta tafiya tana yankewa, wallahi za ta tashi daga aiki. Ya faɗa yake cewa kuma yi wa mutum ni'ima takfuru, za a iya bidircewa, za a iya bidircewa ni'ima, za a iya bidircewa din ni'imar da kaiwa wannan amu takfuru. Ya ce wa ma nara mislu taqarubul qulub, ba abin da muka gani yake dadewa a jikanka ai mu'amala da kai, a samu sadiqatul fadal, irin ka kulla kyakkyawar alaka da wani. Gola ka ga 'ya'yanka ne na jini, wani baya bukatar wa'azi. Tajriba yau da gobe ta nuna 'ya'yan sun zo ba sa ƙaunar uban. Akwai mahaifin da ni da shi ya gaya min, ya ce ɗansa ya rubuto masa ya ce da Allah kakka ƙara lissafa na 'ya'yanka. Wallahi kai ƙara lissafa sai da jiki na ya jijjiga. A dole da jijjiga malam. Kuma in ka bi sinariyo ɗin ya taimaka, kuma matarsa ce ta ja. Alaƙarsa da matar ce bai gane, saboda da yawan lokaci ya yi muna ɗaukan alaƙa, yan sai in ɗauwai alaƙa ta da kai kawai iya nan ta wucin gadi. Sai san da alaƙar ta lalace zan gano ashe da wasu abubuwa a bayanka da abubuwan da kake bukata a bayana, sannan sai mu zo mu shiga. Alaƙar ta kan zama bango. Wallahi alaƙar kawai bango ne ta kiyaye mana wani abubuwa da yawa. To sai mu ga yanke ta ko tozarta ta ba wani abu ne, sai mun tozarta din sannan ko za mu zo mu shiga halin kakakayi. Ni ban ce kakani kai ba, kakakayi. Saboda haka mu yi taka tsantsan. Wannan matar da kake ganin you can crush her and continue, it's not true. Faɗan da ka ɗauko yaushe za a gama? Ka tanadi makaman da za a kai har ƙarshen sa? Wani interest ɗinka ba zai biyo ba, za a je a bi ta mashigar Hormuz ba? Ana cikin faɗa aka gano ga wata mashiga da kuma da an san da ita da ba a fara faɗan ba. To za ka zo kuma sarkin yawa. Yawwa. Saboda haka ku yi taka ɗanɗan maza, ku dinga yi wa kanku tanadi mai kyau. Wallahi sai an zo ranar girbi. Duk abin da ka shuka da ikon da kai, 'ya'yanka na ake canja matsaya da 'ya'ya. Shekararka 40 ba? 'Ya'yanka shekara 10 ko shekara 10 kana tatawa, sanda suka zo 40 kai kuma ka koma yanayinsu.
daga 10 in an ƙara 30 ka zama 70 ka koma zu'uf na farko. Mun halicce ku min zu'ufin sun ma ja'ala min ba'du zu'ufin uwa sun ma ja'ala min ba'du uwatun zu'ufin wa shayba. Sanda za ka zo zu'uf na biyu shi kuma ya zo kuwa, yana zu'uf na farko kana uwa, sanda za ka tafi zu'ufin wa shayba yana uwa. So yadda ka dama sanda kana uwa yana za'af, haka zai dama sanda ya zo kuwa kana za'af. Kuma wace ce za ta tuka siyarin? Uwar da ka tura 'ya'yan jikinsu, ka nuna da ita da su duk ka ababen kiwonka ne, ababen ikonka ne, za ka yadda ka ga dama da rayuwa.